Gwamnan Zamfara wasu libe ummadun. Gwamnan Zamfara kashin bura ba ka Dauda Lawal dare ni ka ɓaci dan durin a shege. Gwamnan matsayin ka na banza tun da mu ba ikon mu ka kai ba in kuma kana ikon mu kai. Allah sarki, an ce inda ranka ka sha kallo. Yanda wasu 'yan ta'addan daji kenan suke zagin gwamnan jihar Zamfara da dalilin yaƙi amincewa da yin sasanci. 'Yan ta'addan dai suna zagin shi a kulle yaumin kuma suna fitowa a kafar TikTok suna irin wa'annan zage-zage. Har yanzu dai an kasa kawo ƙarshen ta'addanci a yankin arewa musamman a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto. Wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnan Zamfara wasu libe ummadun. Gwamnan Zamfara kashin bura ba ka Dauda Lawal dare ni ka ɓaci dan durin a shege. Gwamnan matsayin ka na banza tun da mu ba ikon mu ka kai ba in kuma kana ikon mu.